salati, jama'a mu yi wa baki saiti, kafin mu dangana ga wafati. Sama ta yi baki muna kan dako, kudirar ubangiji mai iko, shagariya ba mun haya tarko, yau ma miyar mu za ta yi maiko, samun kona rabin dan maje, ga hadari dan maje, ga hadari dan maje, mai nasara dan maje, mai daraja dan maje, za a yi ko an fasa, kai wa magauta kusa, a yau tafiyar ta nausa, su zo su tsaya sun kasa, nasu shirin mun rusa, mu kwa zuma mun lasa, karkamu wandan karfe, dama hagun mun dafe, ga dan majan yabo, ku zo ku gajeren kumbo, idan ka fito saratse, kai wa magauta sartse, ka fi dubu tasiri, ka yi alkairi ba shari, ga nasarori tari, ka ga halin yayi jari, ba wa rago mamaki, nesa idanun maki, mijin Aisha ne Umar, Umar Yusuf Yabo, dan Alhaji Yusuf Barka, ka razana 'ya'yan kuka, in ka fitowa zai tanka, al'umma na bayanka, baban Ismail Umar, baban Zara Umar Yabo, baban Amara Umar Yabo, baban Abubakar mai nasara, ruwa-ruwa dan maje, gida-gida dan maje, kura uwar kare ta motsa, nasara ta yaba yau ta ratsa, gungun mayau da ramun watsa, tulun munafukai mun rotsa, muke da saniya ga hantsa, a ya gama kawai dan maje, auna kahon kike na daban ne, duka mai idan gani zai gane, fati na tsintsiya shirme ne, ɗan takarar su ma wawa ne, wata maganar faɗar yawa ne, kati shi kwaliti ɗan maje, ɗan maje yau muna da bayani, makiyanka na ga sun ki sukuni, sun tsai da wanda za mu yi raini, mara daraja ragon imani, za mu maganinsa wannan ƙarni, ai tururuwa gidan ɗan maje, ɗan maje kai ta yinka ka ɗora, shagariya badu sun dara, ciki ba ka ware 'ya'yan bora, balle abin da kai yi ka gora, daraja da ɗaukaka ka tara, mata maza suna ɗan maje, gaba tushiya maso mun dawa, nan ba na gaske su fafawa, ka sha gaban su masa dawa, dangin mayaudara garowa, tafiya suke da nuna ɗagawa, kai ne maganin su dai ɗan maje, mai kwalkwali da silken yaƙi, mai sanya 'yan maza su yi raki, su kuwa a ba wakilan doki, ita gona tana buƙatar taki, daga ka fito ake yin shauki, duka farin jinin ka ne ɗan maje, ruwa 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 ɗan maje.